abin da yana nufin rake kwanakin baya kiwon hakuri na yi kai ba na gaya mun je nan bilangu ɗaurin aure ba ya bilangu ne aka mana wani kashi kaza ne na gana ba amma wa alaikum salamu barka dai yawa yayin ma ya kwazo gadar ga ba mutuka kai komo yayin ba ne bane yan barbari take wani lafiya to muna warga dokai suwa malam ko yan jarida ne daga mun dawo da farko dai zan so yawa da farko dai zan so in san sunan malamin a gidan wabari da mu'allimin hayyam to da farko dai suna na Zumbudi kanin kwankwan bihi da yanci lilili dan wajen kwallon windo nan gidan kura ba daidai gidan na rabe layin cilbo mai kamiya ni ne jikan bini mai kyalkyal jikan da ilimi da mu duk sunanka ne wannan duk sunanka ne wannan karke hulaka malam ka tabbata ana hulaka tana da yau duk sunanka ne ga baki daya Allah so da Allah in ba za ka damu ba muna so mu ji ra'ayinka dangane da yadda kasar nan take ciki kasa magana ta domin Allah kasan nan an shiga wani kadami ana cikin tasku ma'i dan ni hekaran ji azumi ne amma da goruba ne mu da baki kai so yiwa gabanni kafin su hawu zan ce mana san kudirin sararin faskaran asarar kura sararin kasar surkuta bayan lamarin lambarin kaduwar kitabar kudar kare kasar nan amma ba haka muke gani ba dan wallahi muna jin jiki tsari yanzu kin ji me yace ne ni ina nake ganewa ne za ku gane kun je kun auna ku fito yanzu ba da menene ra'ayinka dangane da yadda wannan kasa take ciki to gaskiya dai shine shugabanni su dawo su ya jinin jikinsu kuma su san halin da su zo su kalle mu da idan basira kasar nan wanda Allah ya amana shugabanni da Allah danka muku amanar mu ya kamata ku nabu ku san me kuke duniyar nan fa yar kadanci kuma abin da ka yuka idan ka girba kuma duk abin da aka baka amana wallahi an tuhume ka tun daga duniya an baka ba Allah ba nawa ne shugabannin ga ran san gama suna gana abin da suka yuka to shawara ta da karhi ne shugabanni ko san halin da ake cike da munafurci da iskanci ko yan jarida kun san komai wani abin da ku aka da baki ba ku bayyana zahirin abin da yake saboda haka dan Allah dan annabi shugabanni a zo a kalli talaka iyayen wahala alquran muna cin kutumar uban mu muna cin uban mu alquran muna diban kyau kida dusko ta ko ina dan Allah dan annabi a zo a dube mu amma na abin da ya dace yanzu wace in kuma na kanku za ku yi wa saboda alquran na rantsa da Allah sai Allah ta hiki amma ga muku gaskiya kuma wani abu da zai kara bata ma rai babu talakan ba mai kudin kowa da kowa ya bar Allah ka ku dole ya ga wani kadin alquran muka faza ta Allah dan zai jefa mu jahannama ya sawa aljanna kwa ya ku gaskiya gunda kuma ga Allah wani hanyoyi kake ganin za a iya magance wannan matsalolin to hanyar da za a kuma a cire daya zuwa da abin da garin adalci ne a zo a yi adalci duk wasu hanyoyi da za a zauna lafiya da wasu hanyoyi da za a samu sa'ida a samu rayuwa mai inganci an hanta kawai magana da za ka yi ne ka faɗakar da mutane Allah ya gabanni sun san komai kawai yin adalci ne da san zuciya in dai za a cire wannan za a zauna ba wata hanyar da ba sani ba ka je ya mai a idan kafafen yaɗa labaran wai an zauna za a samu zaman lafiya ku gaba da hi da ban lari ɗaya ne yadda ka zan takardar tsire kowa san gaskiya kawai zalunci ne a gidanka ba ka auna kace gudanar duk wanda yake zo adalci zai adalci mun gode kawai a gidan Allah yawwa ne ma sunan ka kace bala da sunan ka ma na sarkin magana sunan na Zumbudi kanin kwankwan bihi ya ci lilili dan wajen kwallon windo nan gidan kwarraba daidai gidan na rabetu layin calbo mai kayan miya kuma ni ne dai jikan bini mai kyalkyal jikan dai mai dambu ya Allah yawwa to malam Zumbudi muna godiya mun ji dadi sosai masha Allah kasancewa tare da kai masha Allah yawwa tare za mu ga tuka tashar ka zo to masha Allah akawun zan baku ko kuma za a banta sai ka zo ne sai dai ka zo akwai akawun din Umar zan yi baku ku tura mar kawai to shikenan sai ka zo sai ka zo mun gode mun gode Zumbudi mun yi kenan ka za a yi kai yar Allah ni ai ko da dan Allah ki taimaka ki ban nan baki ma dan Allah yawa assalamu alaikum wa rahmatullahi assalamu alaikum mu alaikum assalam sannu yawa barka daga ina kenan daga jarida ne daga gidan TV mu shine mun dawo TV masha Allah in ba za ka damu malam da Allah mana so za mu dan yi hira da kai kaɗan dangane da yadda kasar nan take ciki yawa to yanzu me za ka ce dangane da yadda kasar nan take ciki yanzu a ƙasa alhamdulillah muna cikin kwanciyar hankali lafiya babu matsala ba mu da ƙasa alhamdulillah mulkin nan ba wata matsala ba komai lafiya kana mu ba mu da wata matsala a Najeriya insha Allah Malam Idi me yake cewa ƙasa lafiya alhamdulillah lafiya ba in lissafo ma kasan nan
kidnappers, ɗan kwacen waya, talauci, wahalar rayuwa, komai rashin aikin yi, ka gama makarantar ma ba aiki. Kai ka tabbatar da haka? Ka tabbatar da haka? Yadda a ce magani ma. Magani. Salamu alaikum. Alaikum a koma. Mu 'yan jarida ne daga mun dawo TV. Jarida? Wanda ake rikewa wani? Jarida gidan TV ba? Oh, ka ce zan gani a gidan TV. Za ka ganka. Yawa. To yanzu. To wala in ba za ka dawo muna so da Allah mu tambaye ka me ra'ayinka dangane da yadda wannan ƙasar take ciki a yanzu. Yadda ƙasar nan take ciki. Kai dan Allah ya ka tambaye ni yadda ƙasar nan take ciki. Har sai kana da bakin magana ka tambaye ni yadda ƙasar nan take ciki. Gari gaba ɗaya wai ta canza iska ma ka je unguwa ka gani wawa iska ake ta shaka saboda tsabagen yawa mun yawa yawo wawa wannan ya shaka wannan shaka rabon da na cika za tun 2004 rabon da na cika za amma kana magana wai ya gari yake kashe sai kona ma ake kamar tayoyi kana magana wani waye magana kasa wai kai bari ka dinga ma shinkafar Hausa a yanzu shinkafar Hausa in zaka tsince ta da na tsince ta na yadda na tsince kwano ɗaya da na tsince yashi da kasa ya fi tirela biyu Tifa biyu a cikin kwano ɗaya? Haka ma an kwashe tifa ɗaya. A cikin kwano ɗaya? A cikin kwano ɗaya. An hana mu ci ta wasu. Kuna wace shinkafa ta Asiya? To amma kana magana wai kasa wai ya kasan mu take wani wai kana wai na tambaya ta. Kai da an tambaye ka nawa ka sai abun tattauna wannan. Wannan tun da muka sai. To da tsada ka sai shi. Magani barin ga ma maganin medicine ma na cikin wai serenity na bishiya. Medicine na ka paracetamol nawa ne dama na kana tsinka dama. Maganin zafi zan hada. To amma yanzu ya kake ganin za a magance wannan? Ai magancewa kawai a raba Najeriya nan a ba kowa ka san sa. What? A raba ta dai na san ba samu zan yi ba amma a raba ta a ba kowa ka san sa billahi lillahi. To yanzu idan aka raba gadon ina kake so Kano ko Zaria ko ina wanne za a baka ci? Ni wani Kano a bani gidan gwamnati na mai da shi kulab. Wallahi na mai da shi kulab. Gidan gwamnati? Gidan gwamnati na mai da shi kulab duk duniya ni na ji daɗi. To Asiya zo mutum. Ka gani? Wanda ya fi Da Allah zan so in san nawa ka sai wannan gashin naka. Ya wannan gashi na ne datti ne saboda tsabagen rashin wanka na hada wannan gashin. Gaskiya ne wannan gaskiya ne. Yawa alhamdulillah yawa amma nan yau